ba kowa zai faɗa maka wannan ba, amma ita ce gaskiyar. Babu wata sana'a da ba a kuɗi gare ta, babu ita. Matsalar mu shine rashin tsari. Akwai mai facin da ya gina gida, ya sayi motar hawa, ya sayi filaye, ya je hajji kuma da sana'ar faci. Babban matsalar shine in aka samu irinsa sai dai ka ji labarinsa can ɗaiɗaiku. Tsari ne bamu da. Kullum muna yin abubuwa traditional yadda aka saba, ba mu shigar da zamani. Ka samu yara aƙalla guda 15 kai training ɗinsu akan faci, ka shigo da zamani a ciki, ka ƙawata wurinka, ka ɗauki babban wuri, ka yi sa babban simbol wanda alama ce da ke nuna haka nan, ka yi talla. Duk wani da ke buƙatar faci za ka ga ya fi son ya je wurinka kai da ka zamanantar da wannan sana'ar. Na ba da misali da ita ne. So matsalar shine rashin ɗaukar abubuwan da mahimmanci da kyakkyawan tsari, sannan kuma da riƙe gaskiya da amana, tunda mu a musulunci mun san cewa gaskiya da amana za ta tabbatar da kai ta taimaka maka, ba ma a musulunci ɗaya ba. Duk turawan nan shi yasa suka ci nasara, saboda in ka sayi product ka ji daɗinsa to gobe za ka ƙara saya. Babu sana'ar da ba a kuɗi gare ta. Da niyya da kayya, Allah ya sa mai nasara.